rahmatullahi ta'ala barakatuhu. A yau za mu yi a chapter da take magana akan me possessive adjective ko mu ce possessive determiner. Ke sa magana sa o adjective or determiner, ko ka ce possessive adjective ko ka ce possessive determiner. Su waɗannan su ne waɗanda suke nuna wani abu da yake mallakin wani abu ne. Su suke bayyana cewar wani abu mallakin wani ne. Suke bayyana cewar wani abu ko nuna wani abu mallakin wani ne. Su kuma ana amfani da su ne ai za su zo a farkon sentence ko kuma a tsakiyar sentence. Haka ake amfani da su, ko su zo a farkon sentence ko su zo a tsakiyar sentence. Kamar example na mun ce his means nashi, her nata, your means naka, my nawa, our means namu, their nasu. Sai it means nata, amma me na kalmar it abin da ba shi da rai ko kuma abubuwan da suka shafi dabbobi dai. Sai a nan example nasu na sentences shi ne kamar inda ko gani a nan shi ne his calf is around here. His calf is around here means hular shi tana nan a zagayen nan gurin. Sai ka nuna wani his calf is around here means hular shi tana nan a nan zagayen. Sai nan she took her pencil. She took her pencil means ta ɗauki fensirinta. Say where is your book? Where is your book? Ina littafinka? Say my. I will take my bag. Zan ɗauki jakata. I will take my bag. Zan ɗauki jakata. Say our, namu. This is our home. This is our home means wannan gidanmu ne. Say theirs, nasu. Their birthday will be tomorrow. Their birthday will be tomorrow means birthday ɗinsu ranar haihuwarsu za ta kasance gobe. Say it, abin da yake mara rai ko kuma dabbobi dai. It back to its color means it back to its color means ta dawo ainihin kalar ta. Kana bayani ne akan ta dawo kalar da take. To a nan ƙarin bayani a nan wannan determinants ɗin possessive determiner ko mu ce possessive adjective, idan kuka duba kowanne yana zuwa a suna ne, yana zuwa kafin suna muke amfani da su. Kun ga his calf wannan suna ce, to his calf noun. To she took her pencil. Kun ga daga her sai me he noun pencil. Sai nan ma where is your book sai noun shi ma littafi. To haka ake amfani da su duka. A ƙa'idar su shine daga possessive determiner sai ainihin suna kuma pronoun da muke da su ko kuma nouns sai suna da muke da su da za ka yi amfani da su. I will take my bag. Ai kaza. Waɗannan ne su kaɗai muke da su guda 7. Su ne muke da su possessive determiner ko possessive adjective. Kowa da fatan zai riƙe. Thank you, sai mun haɗa na gaba.